kai jiya yau kuma kai ne gobe sautul islam ko an ki sai an yi da mai bauchi. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe sautul islam ko an ki sai an yi da mai bauchi. Almuta'ali zana kira wahidu mai mani ina nema majidu ban kai babuwayi kamayan asadu a cikin waka in an ji tausa a fice kunci. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe sautul islam ko an ki sai an yi da mai bauchi. Ƙara salati mara ƙarshe gun yawa gun wanda girgije ke masa inuwa kamshi ke shelar gashi yana zuwa inda ya kace annabi to an gama fadanci. A salatun ban kyala sahabbai duka ansaru haɗa har da baradan maka sun fafata malam in gaya maka fansar rai suka yi don su ga sun ɗaukaka musulunci. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe sautul islam ko an ki sai an yi da mai bauchi. Shurafa almajiri ya zaka fata na kolo marukun mallaka na san in har na ci to ban hallaka duk wanda ya raɓi zarato ya zama mai yanci. Shaka Ahmad Tijjani wali kake a cikinsu waliyai kai sarki kake jiyali ba zalla so nai na rike duk wanda yake riƙonku ya tsere shiga kunci. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe sautul islam ko an ki sai an yi da mai bauchi. Gausula ga wasu shehu ina sallama amsa mani in yaska da ɗan azama yarje mani faidar kauban maluma harkar mu ta bunƙasa a ya gausu kamun yanci. Maulaya salamu alaikum na zaka yardar ku nake nema har yau haka fata na ku aminta da naubaituka kana ku yarje ko ina in zama mai yanci. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe sautul islam ko an ki sai an yi da mai bauchi. Shela nake na rasa mai amsa mani na yi cigiya tuna an rasa wa zai sani ulama ulitaffan ku duba mani ko kun taɓa riskar wata ƙissa ya ta mai bauchi. Baiwar Allah ka duka yayi masa ni'ima imani da wilaya ta sa komai yayi nema
Allah ya masa, ni'imal abdul salihu mai sansa da zumunci. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe, sautul Islam ko aiki sai an yi da mai Bauchi. Shehi duniya ka fita san ka zaka, musulunci ya baka gida har daka, kai yanda ka so ba wani mai ja maka, kai wa musulmai kai wa musulunci mai Bauchi. Tamkar da ka san Ƙur'an tushe yake, duk wani ilimi jikinsa reshe yake, wallahi kusan haka yau shehi yake, duk malamin kirki zai girmama mai Bauchi. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe, sautul Islam ko aiki sai an yi da mai Bauchi. Kai tushe ne su kuma rassa suke, tun kan su fito shehu ƙasar ka rike, ka baza sayu ƙasa kai har tsallake, tun kan su fito a gansu tsayakken kake mai Bauchi. Malami ne kai in gaya maka, shehinka da shi tare suka yi ɗaukaka, sun san shi suna son shi shaida maka, sun yarda da ilimi da wilayarsa cikin zuci. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe, sautul Islam ko aiki sai an yi da mai Bauchi. Ya je shi Morocco suna mashi marhaba, na ji khalifa da ganinsa ya ce haba, in ga ka na Bauchi zamanmu ba zai yi ba, ba sa rabuwa da shehu sai dai a gurin barci. To ga su sharifai ga su waliyai duka, jikokin shehu Tijjani da mai maka, wallahi suna son su hidimta maka, garkuwar musulunci da ɗariƙa hada su fanci. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe, sautul Islam ko aiki sai an yi da mai Bauchi. Senegal kwa gida ce dama kun sani, da zare da abawa haɗuwar wasani, gausi awwalu kai sani ina tuni, duk bisharorin gausu da yayi yanzu suna Bauchi. Mai Shehu Tijjani na 'yan mota kake, mai gibiri ma'atiku a sanka yake, saƙon da murabus ya yi hujja yake, su Harazimi Shek Abdulkadir Zaria duk sun ci. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe, sautul Islam ko aiki sai an yi da mai Bauchi. Kafan gada mai yarwa ina sallama, almiskin Modibo Zailani sama, Umar Sanda Sharifu Sale aran gama, sauran shahanan namu suna girmama mai Bauchi.
dube su da kyau ba su taɓo ka sani, sun zauna tare da shehi don tuni, sun girmama lamarinsa suna sansane, ‘ya'yansu da jikokinsu masu riƙe mai bauchi. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe, sautul Islam ko aiki sai an yi da mai bauchi. Allah dan su ka daɗa mana azama, a cire ni kasala a daɗin hikima. Allah lamarina ya cira ya yi sama, dan albarkacin ɗan Usman yaya dukan kunci. Da Amir ni kai na rike an sani, turbarka da ɗai ba wani mece mani, in barka da ɗai ban taɓa da na sani, har rai ya fice na rantsuwa ban sake mai bauchi. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe, sautul Islam ko aiki sai an yi da mai bauchi. Baba Gamira ina daɗa jinjina, tafiyar ka shehu ta sa wasu razana, sun saki aikinsu a kai suka jingina, su taka suke kai kwata Allah kake har zuci. Sallallahu ala awwali abidin, tajul izzi jamil afdalu qa'idin, ummi wa abi fidaka ya hamidin, kai mani komai annabi na zo ni da fadan. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe, sautul Islam ko aiki sai an yi da mai bauchi. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe, sautul Islam ko an ki sai an yi da mai bauchi. Taka lafiya kai jiya yau kuma kai ne gobe, sautul Islam ko aiki sai an yi da mai bauchi.